Abba Kasim ka ce in ɗaga ma ƙasan mota, to ga ƙasan mota cikin ta yabanta insha Allah. Zan nuna ma mota ga ta nan a cikin rahama Allah. Kaga wannan mota ga ta nan cikin ta yabanta. Kai ka san mu ba mu tura motocin banza Najeriya. Gaskiya ba ta yiwuwa mu sai mota da kuɗi mu ɗora ta akan mota kuma mu ɗora motar banza. Allah ba ma yi. Komai nata ingantacce ne. Har sifiya taya mu muna ɗorawa. Akwai wata mota zan yi muku bidiyon ta insha Allah gobe in Allah kama idan na bata gareji ku ga yanda motar take gaba ɗayanta. To kun ga wannan mota komai sabo aka sa mata. Wannan motar ta wuce ni na siye ta kuɗi na. Abba Kasim kuma ga na ji kayo kwanaki ka saka ma wata magana kana cewa wai mu mayaudara ne Abba Kasim. To gaskiya mu da mayaudara ne ba za a taɓa yin kasuwanci da mu ba. Gaskiya kuma ina godiya ya cin mutuncin da na kake taimakon Allah ya saka da alkhairi. Kana cimin mutunci Abba Kasim godiya nake. Amma gaskiya dan Allah ka daina min irin wannan abu. Ina jin zafi a raina wallahi.